A rana ta farko, na yi mafarkin shanu 7 ƙosassu sun fito daga cikin kogin Nil. Suna kiwo a bakin gaba. Sannan sai kogin ya tsotse. Daga nan kuma sai ramammun shanu 7 suka fito daga cikin ƙasa. Ba tare da wata ba suka afkawa ƙosassun. Duk kuma suka cinye su. A dare na biyu kuma sai na ƙara wani mafarkin. Amma a wannan karon sai na mafarki da kan alkama koraye guda 7. A yayin da busassun kan alkama 7 suka lalata su bayan sun nannaɗe su. Anegmaho tare da sauran bokayen da ke nan sun riga sun san ciki da wajen wannan mafarki nawa, kuma sun buƙaci a ba su kwanaki domin su fassara su. A yanzu ni ina shirye domin jin fassarar ku. To, yaya, duk nan muna sauraron ku. Mun yi iyakar iyawarmu don kashi daɗe. Mun nazarci matsayi na dukkanin taurari. Mun nemi taimakon rauhanai ma da na shaidanu domin su kawo mana ɗauki a bisa wannan al'amari na samun fasarar waɗannan mafarkai naka, amma tun da muke ba taɓa yin mafarkin da muka kasa fasara shi ba mai girma, amma wannan mafarkin naka ya sha bamba sosai da sauran mafarkai. Wato akwai wani da bai ne mai tauri a tare da shi, wanda magana ta gaskiya ya ƙi warwarwa tsakaninmu. Ran gashi daɗe wannan ya saba wa alƙalmanmu, magana ta gaskiya kenan. Daga iya abin da dai muka samu haɗawa daga mafarkinka, ita saniya a kundin tsafin Misra alama ce ta tauraruwa. Wannan shine. Tauraruwa? Tauraruwa? Duwatsu ne suka kawo beraye ga duniya, kogin Nil kuma sauraye. Wannan shine fassarar mafarki na?
Saniya na nufin tauraruwa? Iye? To Yuzarsif, faɗi naka, kai ma ya zago kanka. Ba fasara mafarkinka zan yi ba, sai dai in fayyace maka shi. To menene bambancin waɗannan abubuwa biyu da ka faɗa? Shi fasara ya dogara ne da kintatawa da harsashe bisa wasu al'amura, wanda ba lallai bane a ce yadda aka faɗa ko aka kintata a ce haka abin zai kasance. Shi kuma fayyacewa kamar karanta rubutu ne wanda aka rubuta shi a rubuce. Ba zai yi ka karanta shi ba yadda yake a rubuce ba. Me yasa kake cike da yakini akan batun ka Yuzarsif? Duk da cewa abu ne wanda bai faru ba. Ni dan aike ne daga Ubangiji. Bana faɗan abu daga gare ni. Shi yake sani a hanya ko da yaushe. Wannan duk magana ce kawai, domin babu wata hujja. Kana da babban aiki wurin tabbatar da abin da kake faɗa. Kai karan kanka da Ubangijinka kun zo da al'amari na munamuna. Wannan shine. Idan aka bani zan tabbatar da gaskiya a bisa hujjoji masu ma'ana. Kuma zan fito da gaskiya a bisa duk wani abin da nake kirari dangane da mafarki da kuma Ubangijina. Zan ji daɗi idan na samu haɗin kanku wurin bayyana wannan mafarki na mai martaba. Shin da gaske ne saniya alama ce ta tauraruwa a kundin tsafin Misira kamar yadda aka faɗi a baya? Haka ne? Haka ne. Babu wani tantama akan wannan. Shin kuma ka yarda da cewa mafarkin shanun da kuma mafarkin alkamar duk abu ɗaya ne? Ko ba haka ba ne? Alamu sun gwada haka. To amma ba ka ganin ita koriyar alkamar tana nuni ga wadata yayin da ita kuma busasshiyar tana nuni ga yunwa, fari da kuma fatara? To ba mamaki. Za ta iya kasancewa. Yayin da aka tattara waɗannan ma'anoni za mu iya bayyanar da cewa ƙasar Misira za ta shiga shekaru 7 na wadatar abinci daga bisani kuma za ta shiga shekaru 7 na fari. Ya yi kyau, da kyau Yuzarsif, wannan shine mafi ingantaccen fasara ga mafarkina. Ba shakka wannan fasara ta yi, gaskiya na ji yanzu ƙaunar Yuzarsif ta shige min. Shin ka gani ko Anekmaho? Ashe ban yi kuskure ba da na daɗe ina tunanin cewa baka da wani amfani. Waɗannan mutane masu cika baki babu abun da suka iya sai canki-canki a bisa hujjar kintace-kintace kawai. A zahirance wannan fasara dukkan zan kurege ne. Duk wata fasarar da bata tafi da zahirin al'amarin rayuwa ba, san ba za ta cancanci gaskatawa ba. Shin wai ka taɓa jin cewa kogin Nil mai tsarki ya taɓa shanyewa an rasa ruwa? Har ma a rasa na shuka? Wannan fasara ya fi dacewa da kudancin Misira. Wannan shine ya fi ma'ana. Can da bakar ƙasa take amma ba dai nan ba. Ba zai yiwu a wannan sashe na wannan ƙasa ba. Amma ai mun taɓa ji daga kakanninmu na can baya sau 7 kogin Nil yana shanyewa. Abun har ya kai ga ƙananan tsuntsaye ma ba su da ruwan da za su sha. Ko da a ce, ba za mu karɓi fassarar Yuzarsif ba, mun ƙaryata? Dole ne ya kamata mu ɗauki matakai, domin maganarsa za ta iya zama gaskiya. Saboda haka babban haɗari yana harin ƙasarmu ta gado wato Misira. Mecece mafita? Mafitar da tafi dacewa ga wannan matsala ita ce a shekaru 7 masu zuwa nan gaba. A tanadi iya abincin da za a bukata a shekaru 7 masu zuwa na yunwa. Da kyau!
Da kyau Yuzarsif mai hikima. Mafitarka ba ta da tawaya kamar yadda fassararka take. Shin kana da niyyar ɓata shekaru 14 na ƙasar nan a bisa mafarki? Shin kina da wata shawarar da ta wuce wannan ne? Muƙaddara hakan za ta iya faruwa. Shin bai kamata mu ɗauki matakan da suka dace akan wannan abu ba? Haka ne. Amma ya kamata mu duba fa cewa shekaru ɗaya har 14 na ƙasa fa suna da matuƙar muhimmanci. Sun fi ƙarfin a ce an sadaukar da su ga wata fasara marar makama, kuma ma a ce daga mutum ma wanda san bai yi imani da mai girma Amun da sauran ababen bauta ba. Goma dai me ya kamata mu ɗauki matakan koda ta ɓaci. Idan kuma abun ya faru fa, ta yaya za mu fuskanci irin wannan yanayi idan ba mu kasance a shirye ba? Ni a gani na rahama ce da muka san abin da zai taso a gaba. Yanzu da muka san abin da zai faru, shawo kan al'amarin zai zo mana da sauki. Muna matuƙar godiya ga wannan yaro Yuzarsif. Ya sanar da mu hadarin da zai faru nan gaba. Kuma muna godiya ga Ubangijin Yuzarsif. Saboda Ubangijin nasa ma yana taimakon waɗanda suka yi imani da wasu ababen bautan. Duk kun ji labarin kasancewar Yuzarsif bayi da wani laifi. Yau kuma mun shaida hikimarsa, iliminsa da kuma fikirarsa. Kuma kun shaida shi ne mafi ƙwarewa fiye da sauran masu fassara mafarki. Daga yau zai zama ɗaya daga cikin aminaina. Yuzarsif zai samu wani babban matsayi a masarautata domin ya cancanta. A yau din nan ina cike da farin ciki. Ba na so na ɓata farin ciki na wurin hukunta mutanenka. A yau gazawar ababen bautar ƙasar Misira, malamanta da bokayenta ta bayyana ga kowa, kuma an gane akwai Ubangijin da ya fi amun cancantar bauta. Saboda haka tun kamin raina ya ɓaci na muku rashin mutunci, ku ɓace mun daga nan. Kai shashashan tsoho, wato shine ba za ka iya rufe bakinka ba kake ta wani magana da banza? Shashasha kawai. Ka ci hannun da yake baka abinci kuma ka ci amanar Amu. To amma ai gaskiya na faɗa. Ba abin da muka kasa yi shine Yuzarsif ya zo yi ba? Kai jakin banza! Ba za ka rufe bakinka ba? So sauran fansa ka yi? Maki na mushi na za ka zo kana yabansa? Ka ci amana ma kuma ba za ka sha bananin sai. Maci amana, butulu, dinan ne kawai. Ya labai kai hakuri, ai hakuri. Fadiamon! Na min labai. A tafi da shi. Shugaba na roke ka, kai mun abuwa. Ni ba amanar ka na ci ba. Na roke gafara. Yalla bai. Ka gafarce ni. Yalla bai kai hakuri. Wannan fada ta Amun bata taɓa fuskantar tozarci irin wannan ba. Lallai babu shakka cewa mutanen garin nan ba daɗewa za su samu labarin abin da ya faru. Kuma za su ce, wannan sabon ubangijin na Yuzarsif ubangijin makiyayi kuma ubangijin bawa ya samu galaba akan babban ubangiji kamar Amun, aikin banza. Duk jama'a za su yi ta magana akan nasarar Yuzarsif, dan koyo a fasarar mafarki, akan gogaggun masu fasarar mafarki na ƙasar Misira. Aikin banza! Yalla bai, abu mai mahimmanci shine al'ummar Misira suna girmama masu fasarar mafarki kamar yadda suke wa ababen bauta. Amin Ubangiji ya taimake mu. Yanzu ta yaya za mu shawo kan wannan al'amari da ya faru?
Sanni dai, ina so in sani kai ma'aikaci ne a fada? Me kake bukata? Yusuf, ya haƙuri, Yusuf ka san shi? To wai mai kake so? Yana cikin fadar ne har yanzu? Muƙaddara Ni abokinsa ne fa. Da gaske? Kai abokin Yusuf ne? Malik ne ɗan gidan Za'ar. Ka gaya wa Yusuf shekara 20 kenan ina ta neman sa. Muna tsammanin shiga fari kamar yadda ya fassara mafarkina. Saboda haka nake cewa ya kamata mu samu mafita akan wannan. A dalilin haka ya kamata a naɗa wani akan al'amura. Ba wai kawai zai zamo mai aminci ba. Dole ya zamo mai aiki tukuru. Ta yadda zai kula da amana ta ƙasar Misira. Shin kuna da wani wanda kuke ganin ya dace? Mai martaba Butifar a ganina shine ya dace da wannan matsayi na kula da amana. Butifar a yanzu baya da isasshen lafiya, saboda haka ba za mu ɗora masa al'amari mai nauyi irin wannan ba. Ranka shi daɗe, me zai hana a ɗora shugaban tsaro na gidan fada? Mai girma Horen Hope, ni ina ganin shi zai dace. Tabbas Horen Hope ya dace da wannan aiki, amma kuma shi kaɗai ya fi dacewa da kula da rundunar ƙasarmu. Ba lallai ya iya riƙe al'amuran noma ba. Ya Yusuf, kai ne wanda za ka ɗauki wannan alhaki mai nauyi, saboda haka ka karɓe shi. Nufi ne na Ubangijinka da ya yaɗa mulkinka a cikin ƙasar Misra. Ya mai martaba, ni zan ɗauki wannan nauyin. Ka ɗora ni a fannin kula da arziki da kuma albarkatun noma na ilahirin fadin ƙasar Misra. Ba kawai zan kula da dukiya da kuma abincin al'umma da kyau ba, zan ɗauki matakai wajibai da za su taimaka wa sauran al'amuran ƙasar nan. Tabbas, na amince da kai sosai, kuma ina da yaƙinin cewa za ka iya riƙe wannan amana. Na ɗora ka a matsayin mai kula da dukiyar ƙasa da kuma albarkatun noma na ƙasar nan. Ina sanar da cewa daga yau Yuzarsif shi ne babban mai ba da shawara ga shugaban ƙasar Misira. Duk da cewa yana da hikima, amma ai shi bako ne. Amma kai kana ganin zai iya ma riƙe wannan mukami mai nauyin gaske haka? Ban sani ba. To wai shi wannan Ubangijinsa ya fi ababen bautar mu ƙarfi ne da kuma martaba iya? Ina. Shin wai ba ku lura bane da yadda Anek Maho da makarabansa duk suka bi suka gama karaya bane? Ya riga ya sa galaba a kansu. Amma duk da haka ɗora bako a bisa wannan matsayi babban abin kunya ne kuma mari a fuskar manyan ƙasar Misra. Kun san masu fassarar mafarki suna da daraja, kuma suna da daraja da martaba a idanun al'umma baki ɗaya. Ba kowa bane zai iya samun wannan matsayi. Yuzarsif mai fassarar mafarki ne wanda ya sha bamban da sauran masu fassara. Ni na shirya wata gagarumar liyafa domin karrama shi, domin muhimmancinsa a gurina. Shin kana da wata bukata ce da kake so a zartar maka? Domin ina neman hanyar da zan kyautata maka. Na riga na samu kyautatawa daga gagarumar mutuntawarka. Amma duk da haka zan roƙi wata alfarma ranka shi daɗe.
Ni kuma kowace alfarma ka nema zan iya yi maka. Abu biyu zan roƙa. Da fari zan nemi alfarmar a saki duka matan da suke kurkuku a tsare. Na biyu kuma ina roƙon a saki mutanen kurkukun Zabira. Ni nan shaida ne akan kyawawan ɗabi'unsu domin sun shiryu. Waɗannan matan mun tura su kurkuku ne a dalilinka, saboda haka idan ka nemi a sake su hakan za a yi. Amma ga dukkan alamu ka manta cewa Zulaiha ita ce ta rufe ka a gidan kurkuku har na tsawon wannan shekaru. Mai martaba lallai ka faɗi gaskiya. Wannan al'amari ni na mance da shi. A dalilinta ne fa ka ɓata wannan tsawon shekaru a tsare. Maciyar amana ce kuma makira, wacce ta cancanci hukunci. Tun da aka haife ni ban taɓa son ɗaukar fansa ba. Duk wani wanda ya kasance yana tausayawa kowa da kowa, ba abin da zai haɗa shi da ƙiyayya da kuma ɗaukar fansa. Mu duk a tunaninmu idan ka samu dama za ka ɗauki fansa akan Butufar da Zulaiha. Ni bana da wani buri face naga na kawar da duk wata gaba. Ba ma so kawai nake naga an sake su daga kurkuku ba, ni so nake naga cewa duk wani mara laifi an sake shi. Samu wannan bai dace ba a saki 'yan kurkukun Zabira. Suna da matukar hatsari. Domin sun taɓa yin yunkurin tawaye ga fadar Amun. An tuhume su da laifin yin tawaye ga hukuma. Na zauna tare da su tsawon shekaru. A dalilin haka na ɗauki alkawarin ba za su kasance masu karya dokar ƙasa ba. A cikin shekarun nan sun kyautata halayensu. Wannan abu na gare ka. Kana da 'yancin bayar da umarni akan al'amura. Kana da hurumin umartar mutanenka su zartar da abun da kake bukata. Sai ka ba da izinin a sake su. Na gode ranka shi daɗe. Ka kirawo min na sama da kai. Gaisuwa gare ka Takrot. Yawwa. Takarda ce na kawo daga Horen Hope. Ga wane ne takardar? Ga mai girma Kidamen. Amun ya kare ka. An gama yallaɓai. Bude. Kowa ya saurara. Duk ku bani hankulanku. Daga mai ba da shawara ga shugaban ƙasar Misira, ga Kidamen shugaban kurkukun Zabira. Ina da kyakkyawan sani akan halayen 'yan wannan kurkuku. Kasancewar yadda suka sauya a cikin wasu shekaru, da kuma wato rashin laifin wasu da aka kama kuma aka kulle su a cikin wannan kurkuku. A dalilin haka kuma, na wajabta shi a kaina. Na yi yafiya ga duk 'yan wannan kurkuku, a bisa wannan babbar niyya ce nake bayar da umarnin cewa a saki duk wani wanda yake daura a wannan gida na kurkuku. Mai bayar da shawara ga shugaban ƙasar Misira. Yusofa.
Mun samu yanci, mun samu yanci. Zaman wannan gidan yari ba Yuzarsif zai yi ɗaci. Ina fatan nima da ma sakake ne irinsu. Domin na je na tadda Yuzarsif. Wannan ka faɗa ka sake. Yanzu duk an sake mu kenan? Babban mai ba da shawara ga shugaban wannan ƙasa mai girma Yuzarsif shi ya yi umarni. Shin menene ka ce? Kana so ka ce Yuzarsif shi ne mai ba da shawara ga sarki? Sosai wannan haka yake. Kun ji ko? Yuzarsif an ba shi matsayin mai ba da shawara ga sarkin ƙasan nan. Kun san me haka yake nufi? Yana nufin sarki ya yarda da hikimarsa. Wai shin za a iya samun kusanci da Yuzarsif ne ba tare da an kamu da son shi ba? Wannan farko ne mai kyau. Daga yau za ku ga yadda tarin mutane za su fara ƙaunar shi. Me yasa kika tsaya mai girma Zulaiha? Ke ma ki taka a ƙasa kawai. Na ji labarin cewa fa lalle waɗannan malaman fadan sam sun kasa gamsar da shi. Duk bayan da ya fasara mafarki sai kaga ya faru. Yana cewa ubangijinsa shine ya koya masa fasar mafarki, baya faɗan komi sai abin da ya ce masa. Ko da yaushe a cikin maganar ubangijinsa yake ƙoƙarin gwadawa yake ya gamsar da al'umma cewa ubangijinsa ya fi amun ƙarfi. Gaskiya yau faran Enigma ho ya ɓaci sosai. Gaskiya ai malaman fadar ne sun sha kunya sosai. Ya fi sauran masu fasarar mafarki na ƙasar Misar hikima. Yana cewa wai kasar Misira za ta fuskanci shiga shekara 7 na wadata, sannan za ta fuskanci shekara 7 na yunwa. Saboda haka kaga ya kamata mu ɗauki matakan kariya kenan. To kai ya aka ka tabbatar za a yi wannan yunwar? To ai abin da kowa ya sani ne cewa Yuzarsif bai taɓa yin kuskure ba wurin fasara mafarki. Kuma bayan haka
duk wani mai wayo baya yin wasa wurin yin taka tsantsan. Lallai babu tantama kan cewa wannan yunwa za ta faru, sai dai in ba Yusofa ne ya fasarar ba. Da gaskiyarsa fa. Kaga idan hakan ta kasance ba za mu rasa abinci ba, kuma idan ma ba a yi ba, ai ba asara a tanadi. Shin kana ina ne Yusofa? Kowa magana yake a kanka. Ta yaya aka yi Malik ya kasa samun ka? Shin ka kira ni ne? Ya daɗe rabon da mu buƙaci kimin wani abu. Bayan wannan babban al'amarin da ya faru a fadar Imhotep a yau shine naga cewa ya zama dole na tara kowa domin na yi nuni akan wasu darussa daga wannan al'amari. Shin ko za ki iya tuna cewa mun rufe Yusofa a gidan kurkuku har na tsawon shekaru ɗaya har 10 domin mu yaga masa rigar mutuncinsa a idan al'umma. An rufe shi domin yaƙi miƙa wuya ga Zulaiha da sauran matan fada wanda zukatansu suka fi ƙarfinsu. Da reshe tashi juyewa da mujiya sai ni da Zulaiha muka zamo ƙasƙantattu. Shi kuma Yusofa yana wani matsayi wanda ba mu taɓa tsammanin za a wayi gari ya kai ba. Kuma na tabbatar ba mamu ba babu wanda ya taɓa kawo haka a ransa. Jiya a fadar mai martaba sunana da na Zulaiha sun fuskanci tozarci. Ita an tuhume ta bisa cin amanar mijinta da kuma cin amanar aure, tare da kuntatawa Yusofa ba bisa haƙƙi ba. Ni kuma an tuhume ni a bisa haɗa kai da ita wurin jefa Yusofa a cikin kurkuku. Wannan abu da ya faru ya kamata ya zama ishara ga sauran mutane. Zan kuma yi amfani da wannan dama domin bayyana wani al'amari wanda na ɗauki tsawon shekara 10 ina dannewa. Yau din nan zan faɗa. Zulaiha ba ta bi abin da ya dace ba, ta bi son zuciyarta ne. Yayin da ta tozarta mijinta da kuma aurenta, ta tozarta sunan ahalinta da kuma na kanta da nawa nima. Na tsinewa kaina domin haɗin kai da na bata na amincewa da ɗaure yaro mai mutunci da hikima kamar Yusofa. Na tsinewa kaina. Na amsa laifina. Duk abin da ka faɗa haka ne. Amma yadda kai ma kanka kake so da ƙaunar Yusofa ya gwada cewa zuciyata ba ta faɗa so bane da sakakan mutum. Ba ƙaramin rashin da'a bane wannan magana da ke faɗa. Yanzu kina so ki ce min kenan mata suna da daman cin amanar mazajensu a duk lokacin da suka samu wasu mazajen da suke ganin sun fi mazajensu ne iye? Wato wannan shine zai ba su damar cin zarafin kowa kenan? Tsinuwa ta tabbata akan mata irin Zulaiha da kuma mazaje masu biye musu da kyalis iri na. Dubin tsinuwa ga masu irin wannan hali a duk inda suke. Me saba? Gane na ranki shi dade. Shin ka san an saki Yusofa daga gidan kurkuku? Ai ina can. A daidai lokacin da aka sako shi daga gidan yarin. Ka san cewa yanzu shine mai alhakin kula da dukiyar Misira, kuma shine babban mai bada shawara ga mai martaba? Lallai na samu labari akan hakan.
Kuma ka san cewa ya saki sauran mutanen da suke kulle a kurkukun? In dai Yuzarsif ne, zai iya yin abin da ya fi haka ma. Hatta mata maciya amana na ƙasar Misira ma, duk an sake su suma. Ai in ba shi ɗin ba mai yafe cin amana. Kai ma nan ba da daɗewa ba zai yanta ka. Me Yuzarsif zai yanta ni? So da ƙaunarka shi ne zai yanta ka. Daga yau ka zama mai yanci. Za ka iya zuwa domin ganin Yuzarsif. Shin Zulaiha za ta iya yin ɗabi'a irin ta Yuzarsif kuwa? Za ta iya yin yafiya? Ta ba wa wasu 'yancinsu a rayuwa? Yanzu ni mai 'yanci ne? Na gode ranki shi daɗe. Na gode sosai mai girma Zulaiha. Taimaka min, jama'a a taimaka. To wai wannan wane ne? Yawa mu jawo shi. Yawa mu je gaba daya rike gababuwansa da kyau rike gababuwansa. To ku jawo da kyau. Mu je gaba daya. Mu je. Yawa a jawo shi. Wannan ɗaya daga cikin masu fassara mafarki ne na fadar Amu. Duk lokacin da wani sabon aiki ya taso ka san fa ina nan. Barka dai, ina Fadiyamon yake ne? Mai girma Fadiyamon, wani labari ke tafiye da ni. Ɗaya daga cikin masu fasarar mafarki ne, mun samo shi ne a mace. A bakin ruwa ne muka samu gawar shi. Ka bi wannan mutumin ka gano me yake faruwa. Da alamu sun gano gawar babban mai fasarar mafarki na wannan fada. Idan dai tabbas shi ne, to ku taho da gawar. To yalla bai. Sha. Abu mai sauki shine ba za ka iya daidai ba. Ba nufi na haka ya faru ba. A tsakiyar teku muka jefa gawar tasa, a cikin kifaye kuma. To in haka ne mai gawar take a gaban ruwa. Idan har aka tuhumi malaman fada a bisa aikata wannan kisa, to lallai kai ne zan kama da laifi. Idan ka sake saba mana alƙawari yin haka, ko kuma aka sake samun matsala ina gaya maka, wanda ba zan sake baka ba. Ba wasa nake ba, ka jigo? Ni fa na zartar da aiki na yadda ya kamata. Ban san ta yadda abin ya zama haka ba. Ka bar nan. Kada jama'a su zo su ganka anan. Ka dinga ɓoye kanka. Shin baka ji me nake gaya maka bane? Mai fasarar mafarki? Kai, ba kai ne Inarus ba? Ma'aikacin fadar Imhotep? Kai kuma kai ne Neferkeptar ko? Ko ba haka ba? Ya abokina Yuzarsif yake? Yana lafiya.
Me yasa kake tambayarsa? Kawai dai na tuna shi ne. Gaskiya ina buƙatar na haɗe da shi. Ina ya shige da? A ina kuka samo shi? Mun gan shi ne a sarƙafe a igiyoyin bakin ruwa. Ubangiji Amun ya yi masa rahama. Shi ɗaya ne daga cikin mafiya girman masu fasara da wannan fada. Ga dukkan alamu, baƙin cikin nasarar da aka samu a kansu ne, yayin da Yusofa ya fasara mafarkin da suka gaza fasarawa. Wanda shi ne ya sa nake ga ya kashe kansa. Ya ɗauki abin da zafi sosai yayin da ya bayyana cewa ya gagara fasara mafarkin mai martaba. Wannan shine ya jefa shi cikin kunci gagarumi, a sanadin haka ya kashe kansa. Abin da nake so da ku ɗauke shi cikin martabawa, a yi jana'izarsa, sannan a je a birne shi. Ka tabbatar da cewa su suka kashe shi? Ni na tabbatar. Jiya gaba na Fadiyaman ya kama shi ya tafi da shi a keken doki. Yau kuma sai gashi an samu gawansa. Sannan kuma na gani Nisar Kyaftar yana kallon gawan yana murmushi. Na tabbatar shi ya kashe shi. Ya kamata da a ce kaga yadda yake ta neman gafara cikin nadama lokacin da Fadiyaman ya kama shi. Wato su ko tausayawa kansu ma ba za su yi ba yayin neman cimma burinsu? Ai ba wani laifi da Annabin da sauran malaman fada ba za su iya aikatawa ba. Dole ne a hukunta su. Ba sa da wata hujja ta aikata wannan mummunan laifi. Anak Maho da fadar bauta suna da dokokinsu na daban a fadar bauta. Hukuma ba ta da daman shiga al'amuransu. Idan Ubangiji ya mana taimako irin nasa, sai mun wargaza irin waɗannan munanan ɗabi'u. Ni na damu sosai akan ka mai girma Yusofa. Ka kula da kanka. Aini muddin idan Ubangiji na ya kula da ni, babu wani mahalukin da ya isa ya cutar da ni ko ta wace irin hanya. Yanzu ka je ka yada wannan magana domin al'umma su san me ya faru, ta yadda waɗannan malaman fadar ba za su iya boye gaskiya ba. Sannan ka yi kokari ka gano maboyar Nisar Kyaftar. Mutum ne mai haɗarin gaske, domin zai iya zuwa kuma ya sake aikata wasu munanan laifukan. Akwai abin da na manta ban faɗa ba ya labai. Kwanakin da suka wuce na haɗu da wani mutumi haka kaman bako kuma yana min tambaya akan kana ina. Bai faɗi sunansa ba? Ya faɗa. Ya ce sunansa Malik. Haka ne, Malik. Malik dan Za'ar ya ce maka? Haka. Malik dan Za'ar haka ya ce. Haka. Abin alajabi. Ya ce min ya kai tsawon shekara 20 yana neman ka. Tabbas haka ne. Ka nemo min shi. Ko ina yake ina da buƙatar ka je ka kawo min shi. To yalla bai. Malik dan Za'ar. Malik.